farin da kuke gani ba duk na bi ku da shi imani. Kai karamin mutsiya ce na fi ka tsiya Allah ina gaya ma yaro ne kai yaushe ka girma. Ka san waye ne? Ƙararren ɗan daba ne na kashe mutane da dama. Kai saurara kai ka sani ka gaya mu. Ka san cewar ni mai gidan ku ne gaba ɗayan ku wannan na fi tsiya dukkan ku yara na ne. Sai ka faɗa. Ya Jirgin fasa mai kunya da gundula. to mu je kawai mu je kansa mana to Kai ni gaskiya nake gaya mu. mu je kansa Mu je kawai mu kaddama zuma. na uba mu je kansa. Kai ka daina munafunci. In ba ka wata ne na tarwatsa kanka. Fita ga da laka ya hakuri. Fita ka je. Na gode da Allah saka da likiri.